Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin mijina kashi na uku. Kallon ta yi sosai, Zura wai sai yaushe za ki girma ne, ba kya gani ni kamar kina zuba min da kima ne a wurin fi? Ina yawan saurara hirar ku, ina kuma yawan jin kina fallasar da sirrin shimfiɗan mu. Ki sani haramun ne, ba ma zan ce ba kyau ba, tunda ki san baki da girma sai na jikinki. Baki da wayan da muke kallon kina da. Rannan ina jin ku kina gaya mata girman sandan girma na, ko kunya ba kya ji, har kina auna mata da rolin pin ɗinki, ai ina jin ku. Sai ta dinga kallo na ga da kaya a jiki amma tsirara. To daga yau dai wallahi kan da kuma jinkin gaya wani zance irin wannan, ba ma fi ba. Duro baki dai. Fi ƙawata ce dakta idan ban gaya mata ba zan gaya wa. Takaici ne ya kama shi, ni zaki gaya wa, ya faɗa cikin tsawa. In ƙara jin wannan shashancin, wallahi sai na saba miki. Ƙara narkewa dai. To kai haƙuri dakta, ba zan ƙara ba insha Allah. Bai ce mata ƙala bai juya toilet. Ya kula so take ta tarwatsa wa fi kai gaba ɗaya. Yana tsoron abin da zai je dawo game da wannan shigararren surutun da Zuhura ke da shi. Bayan sati ɗaya, an sha shagali an yi kuma yadda ya dace, sosai gidan Muktar ya yi kyau. Ya su dai sai ya yi amfani da gadonsa da yake juya musu, da tashi ‘yar duke ya yi wa ƙanwashi bajinta. A ɓangaren mahaifinsu Zura ma ba baya ba, ya yi rawar gani sosai. Wannan ne ya sanya san ma za mu iya cewa lallai gidan fi ya shallake na Zura a komai. Amarya ta tare kowa ya fashe bai iya Zura da fi. Kallon nutsuwa Zura ta yi fi ɗauke da murmushi ta ce, Fi, yanzu dai ga ki an kawo ki gidan Muktar. Bajinta taki yanzu ya dace ki nuna. Ga wannan cingam ne mai tada sha'awa, bana fatan mijinki ya zo ki guje shi. Wannan kuma kamshin baki yake sakawa, ki tabbatar idan har ya shigo ana romance ki masa deep kiss. Kama harshen sa zaki kina tsotsa a hankali cike da lugugutawa, kina tsotsar bakin shi. Akwai wata ƴar jijiya a ƙasan harshen, ki dan kai harshen ki kina lasatta, tana yawan sanya maza rudewa. Bayan leban sama akwai da shi mai laushi, shi ma ki ba a hankali kina lashewa, kina dai wasa da harshen ki a wurin. Fi banda kunya, a dire ta a gefe, amma fa na farko da zafi. Dariya sosai tai sannan ta ce, Ni gyada, amarya da ni zan yi wannan tun yau? Ke dai bari tafiya ta danja, ai na haddace duka. Kan wani yi magana a cikinsa har ango ya doso kanshi, dole ta min sallama ta tafi. Kallon da Muktar ya yi ja tsaki. Fi, me ne wani dunkulewa a can sai ka ce amarya ƙauye. Dalla malama dare wannan mugun lallabin ki zo ki ci abinci. Dagowa ta tana kallon shi sannan ta soke lallabin ta sako a hankali. Fried rice ce da salad ɗin dankali, sai soyayyar kaza da lemon kwali. Ba laifi ta ci abinci. Ta je ta yi wanka sannan ta saka kayanta na bacci. Bayan ta ɗauro alwala wanda dama sabunta ne ba ta kwanciya ba alwala ko kaɗan. Riga ne da wando masu santsi da kyau kalar pink sun mata kyau sosai. Bayan da Muktar ya je dawo, shi din ma da shirin bacci, sai dai shi boxers ne kurum a jikin shi. Yana murmushi ya kalle ta yace, "Fi bana son ganin komai a jikinki, kuma bana son gaddama." Rintsa idan ta yi a hankali ta bude, ta rasa ta ina za ta soma. Tana kallon shi cire wandon shi gajere. Rufe idan ta yi da sauri ta makwanta ta haɗe gu ɗaya. Fitilar ɗakin ya kashe ya haska wai shi ya ɗare kan gadon. Duk kunya ta gama kama ta. Fi dan Allah ki cire kayan ki sauri nake yi. Sosai magana tashi ta bata mamaki, amma bata ko motsa ba. Da wani ƙarfi ya zari mata wandon. Tana ta mamakin wannan abin, ba ko sallar nafila ta nuna godiya wa Allah irin ni'imar shi a kansu. Tana sauraron abin da zai mata, ta ga bai ko nemi cire mata riga ba, bare ya nemi boobs ɗinta. Mamaki sosai ya kama ta da fargaba mai tsanani, ganin ya tasar mata hargan babu wasa ko wani abu. Rike masa hannu ta ce, Muktar, dan Allah ka yi haƙuri. Wani huci ya so mai, kina bana haƙuri sai ka ce karamar yarinya? Kin ga Nafisa dan Allah janye hannunki daga nan kin ji? Cikin sanyi jiki ta dare hannunta, da wani irin azuma ya afka mata. Ƙara ta ƙwalla saboda azaba, lokaci ɗaya ya hayyake mata. Ta yi kukan azabar da take ji har ta gaji. Kusan minti 25 yana abu daya. Ji take tamkai na zuba mata ruwan attaruhu. Sai can ta ji wani uban ƙara, dama gashi da murya kamar na zaki. Ya dan tsagaita, ya fi minti 2. Sannan ya miƙe tsam daga kan gadon ya kunna fitila. Kallon ta ya ga duk ta fita hayyacinta. Ya ce sannan Nafisa, ai rabuwa da budurci bai taɓa sauki ba. Allah ya miki albarka. Tashi ki je ki gasa gun sai ki kwanta. Ni bari in je akwai important aikin da zan yi. Idan na kammala zan dawo na kwanta. Ko kala bata ce masa ba, haka ta kasa tashi ta kwana cikin najasa, sai asuba. Har wannan lokacin bata ko rintsa ba, tana tunanin yadda Muktar ya wulakanta ta. Ita sam ko ba a gurin Zuhura ba, kawayensa da dama idan an haɗa ake hirar kwanciya. Ta sha ji ba haka ake zo wa mace ba sai ka ce dabbobi. Kuma daranta na farko ya sha bamban da na kowa. To me ke shirin faruwa da ita? Banda azaba mai tasha. Haka dama abin yake sai ka ce yankan wuka? Lallai ma. Da ta je ta yi wanka ta shirya ta zo ta gabatar da sallah, sannan ta dawo ta gyara ɗakin ta hanyar sauya zanin gado. Duk inda ta so ta daure ta kasa, tana mamakin irin wannan abin. Dole ta saka kuka mai ban tausayi. Sai wuraren 7 sannan ya shigo ɗakin, kusa da ita ya zauna ya janyo hannunta. Nafisa na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya miki albarka. Kin tsare mutuncinki har gidan aurenki. Insha Allah ki yar aljanna ce. Kar ki ce ban tsaya na kula da ke ba. Wallahi Nafisa ina da wani case ne kuma yau Monday. Yau ne zaman kotu, gashi ban shirya komai ba. Dole ce mata sa na tsaya jiya na sauke nauyin da ke kaina na morewa amaryata yar albarka, saboda ina zumuɗin kasancewa da ki. Ina fatan kin samu sassaucin raɗin da yake ji yanzu. A wannan lokacin kuma sai ta ji sauki, saboda ta sha haushin bai kwana tare da ita ba.
Bata taɓa jin an ce amarya da ango a daren su na farko sun kwana ɗakuna daban-daban ba sai su. Haka ta hakura ta masa addu'ar samun nasara ya fice. Tunanuwa ta yinda a gabanta su zo ke wa juna sallama idan zai fita, tamkar ba zai taɓa dawowa ba. Ya rungume ta ya kuma sumbace ta koda a kuma tuni. Dirka shi shine tana amarya miji zai mata sallama haka? In haka ne akwai matsala babba kuwa. Wanka zuwa ta fito dauke da cikin ta dan wata 7 da ya mata tutsu. Zama ta kan gada tana murmushi. Dakta san baka riga min. Da tsohon cikin nawa ma ba za ka banni in huta ba, jarabar safa daban ta yamma daban. Murmushi ya saka mata yace, yana mai sanya hannu yana wasa da ruwan da ya daidai a jikinta. Kawai baki isa ta ne Habibti. Kuma ma ko ba haka ba yaro na da zarar kin ga yana motsi, to idan ba yunwa ba ni yake jira in bashi ruwa. Murmushi dai tace, sai kuma aka ce da kai zaka bashi ruwa? Wanda nake bashi ya ishe shi. Waro ido yi, naki da yake fitarwa ni kuma da nake saka mishi a ciki. Miƙewa tai da kyar, da yake kuma ciwa na maka wannan ruwan nake nufi. Allah ko duk likitancin nan ya gama zaran min da kai. Ni me ma ya saka zaɓi bangaren mata ne. Miƙewa ya zuwa ya toilet domin ɗauro alwalan sallar asuba da ya ga an kusa tayarwa ya ce, saboda wannan tambayar da kika mai shi yasa na zaɓi bangaren mata. Bata kula shi ba ta gano bakan magana ce yi mata. Ya san halin kishinta, yanzu nan za ta ce yana kallewa matan mutane jiki ita ba ta so. Wuraren karfe 9 na safe ta dare a gidan fi, dauke da kayan breakfast niki-niki. A falo ta tarar da fi ta zuba uban tagumi tana kallon tibin da a zahiri tunaninta baya kan tibi din ma sam. Karasowa ta tana dariya, amarya kuma da tagumi subhanallahi. Kadda yake ce min kin ga maza jiya irin nawa. Murmushin yaƙi ta dire mata tace, na ga mazaje Zuhura, amma na ci azaba mara faduwa. Ko kin san wai wallahi da kyar nake samun iya tafiya? Dariya Zuhura ta kwashe da dariya sannan ta ce, shine gatin kifi, yanzu kika ba layin mata kin ji yar gari. Kuma ki sani idan kika daure sati biyu ta yi miki wakin so mijin kan garin. Murmushi ta yi sai ga angon. Suka yi wasanni da barkwancin da suka saba ya shige ciki. Dakawa fi duka ta yi a cinya. Banza. Yanzu tsabu kina bugi dajiya mijin da ke dawo ba za ki je ki tarbe shi da kyakkyawar runguma bakin manna masa kisa auye da sai ya gantsara. Murmushi ta yi kurum yayin da shi kuma da bai karasa shigewa bai waigo ya kalli Zura. Kwafa ya aran shi ya ce, a komai Hisham ya fi ni. Yanzu matan ma dole ya aure kyakkyawa ni mummuna. Sannan kuma a ce har iya tarayya ta fitawa matar. Kina sai ta koyar da ita komai. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya sun matuƙar karɓa kyakkyawar surar shi ta jan zakin namiji. Ya dawo falo ɗin. Abincin da Zura ta zo da shi ya ci. A wannan lokacin har ta koma gidanta saboda akwai baƙin da suka sauka a gidan kuma za su koma. Bayan ya ci ya ƙoshi ya kalli ya ce, mu je daga ciki. Kirjinta ne doka ta ce, Muktar, me kuma za mu yi a ciki? Murtuke fuska yi sosai. Fi me yake nufi wai? Me amfanin auren to? Yanzu muke amarci dole ne mu mori juna. Ni tallata shi mu je. Nare ta da ido, ta so ta yi masa turjiya. Murya sha dole ta tashi. Suna zuwa ya tsayar da ita tsaye ya zare kayan jikinta. Ta zata za ta samu wani rarashi ko wasu wasanni. Kurin sai ta ga ya sanya hannu ya juya ta baya ta bashi baya. Ya sanya hannu ya gantsar da ita ta je ruku kai tsaye afka mata. Sai da ta kara ta fada a gurin tana kuka. Sake dago ta yi ba tare da ya magana ba, ya rike ta iya karfin shi ya sake afka mata. Sai kuka take shi ko a jikin shi, sai san batu yake na shanya ji abin shi. Ya bi minti 30 kafin ya tsagaita. Zuwa lokacin style iri yake mata wanda san bai dace da sabon shiga ba. Kunciya rigingine ce mata. Haka nake ni bana saurarawa mace. Menene bambancin ku da bayan mu? Abin ma an muku shine domin ku ji yadda mu daɗi. Ki daina kukan nan haka, zaki saba ne cikin kwana biyu. Saboda zuwa azhar zamu dora daga nan. Kuma ki je ki nemi maganin ƙarin ni'ima, saboda abu shi yake shi yasa ke jin zafi. Ko da yake zan siyo kiwaye jeli mu rika shafawa, sai ki daina jin zafin. Ta ji zafin maganar shi sosai saboda ta san ita a gida ko hira suka yi da Zuhura sai ta yarko ruwa, sai dai ta yi tsarki, amma shine mijinta a ranar ta farko zai ce ba ta da ni'ima. Lalle tana da aiki da Muktar. Kuma masu waye matan da yake cewa wai baya musu da sauki, kuma ita zai kira baiwa? A haka ta je ta gasa kanta tana kuka. Haka dai suka wuni na aiki da har ta sandare ta yamushi rana ɗaya. Bayan wata 3, Zura ta haifi yadda kyakkyawa mai kama da ita, ta ci sunan Hajiya su Hisham, wato Aisha, ana ce da ita Ummi. Har wannan lokacin bata canza zani ba tsakanin Muktar da shi. Ta dai kokarin danne komai bata taba gaya wa Zuhura ba. Kullum yaƙe take mata tana nuna mata ana tare. Yayin da shi kuma mijin yake korafin ba ta da ni'ima, amma kullum ba shi da aiki sai hawanta sai ka ce jaka. Babu wata hira ta mata da miji ko raha, sabanin su Zuhura da kullum cikin nuna wa juna kulawa suke da su da kauna. Yau da Zuhura gidan fi ta zo hira, ta tare mijinta yana gidan, wannan ya sanya suka shige daki suka bar shi a falo. Ƙawata, yau na zo miki da wani abu kam. Wallahi akwai shi da matsayi mace gam. Dakta ya ce Zuhura ti kaman baki taba haihuwa ba. Kullum ƙara daɗi yake ga ni'ima. Dariya fi tai, kai Hajjaji banda yaban kai. Ba wani yaban kai wallahi. Har shari yake min wai wallahi ya gane tun kan ya taba ni nake zuba ruwa tsabar jaraba. Nace mai naji dai kanka ake ji jarababbe. Ki barbade Muktar da shi ya hukace. Kuma ga na ƙara ƙarfin maza, ya fi awa ɗaya ana shan sha'ani. A miya ko a jus zaki saka masa ya sha. Idan kuna da fahimtar juna kuma ki bashi hadiya da ruwa. Anti Angel ce ta bani na kawo miki kuma yana yi sosai wallahi. Karɓa ta tana murmushi. Kai Zuhura kina ji da ni. Kina dai so ki mayar da ni mai jima'i irin ki. Dariya ta suka ci gaba da hirar da ba wata sai ita ta kwanciya aure. Zuhura ta ce, Hajiya kin san jiya na rikitar da dadin ummi kuwa? Nan ta zauna ta zayyane mata yadda suka yi kwanciya aure daren jiya.
Muktar da yake yawan samun nishaɗi da hirarsu ya ji lokaci ɗaya a basa ta miƙe. Hannu ya sa ya kai mata da muƙayar rimtsa idan shi a ran shi ya ce, Hisham ya fi ni sa'a a komai na rayuwa. Wallahi ko ta halin yaya sai na samu na tara da matar shi. Dole sai ta jiyar da ni daɗin da take jiyar da shi. Ni tsabin mugunta shi ne haɗan da wannan bugidajiyar busasshiya so kuwa. Ganin yarar ta suna sanya abin shi tashi ya sanya shi ya juya. Ji yake tamkashi take wa abin da take faɗa tana wa mijinta. Wata matsananciyar sha'awar ta yake ji da yake jin ba zai iya haƙura da ita ba har gaban abada. Dole ya cimma burin shi akan ta ko ta wani hali ne. Ranar da ta Hisham ne ya kawo Zuhura, don haka shine ya zo ɗaukar ta da yamma. Ko da ya shigo falo ɗin kallo ɗaya ta yi masa, ta ji baki ɗaya ya burge ta. Yana magana tana kallon bakin shi. Babu abin da yake fusga hankalinta irin karamin bakin shi da yake zagaye da labba pink masu kyau. Kasancewar shi baki ba sosai ba, ya sanya pink lips ɗin suka karɓe shi. Lumshe idan ta take a duk sanda take kallon bakin shi suna magana. Irjinta da dafiya ɗaki tana mayar da numfashi da kyar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta dinga nanatawa. Me yake shirin faruwa da ni ne a rayuwa? Sha'awar wani mijina? Kuma ma wani mijin 'yar uwata? Ya Rab, ka janye shi ɗan a cikin rayuwata. Yau da abubuwa gaba ɗaya sun ishi fi, ta udata a ranta za ta je ta samu Muktar akan maganar. A tsorata ta je har ɗakin shi ta same shi. Har wannan lokacin bai gama sauka daga hawan ƙawar da sha'awa an taƙosai ta daren masa ba. Zama ta a gefen shi sannan cikin sanyin murya ta ce, Muktar, magana nake so mi da kai. Jajayen idanun shi ya dire akan nata. Ya tashi zaune amma bai ce kanzil ba. Gyaran murya ta yi jikinta na rawa ta ce, Dama Muktar akan zancen yanayin saduwar mu ne na aure. Baka ganin muna buƙatar mu so mai 'yan wasanni kafin saduwar? Zancen gaskiya ni fa san bana gamsuwa da komai a harkar. Wani mugun kallo ya wurga mata sannan cikin fusata ya ce, Fi, ni ke gawa baki gamsuwa da abin da nake miki? Don uwarki an sanar da ke a cikin maza ana samun namijin da zai iya riƙe wuta na kusan minti 30 yana aiki ba tare da ya sauka ba? Har dan baki da imani zaki ce wai baki gamsuwa? A cewa zaki min ki har jaji. Ke ba ma wannan ba. Wato hirarrakin banza da nake jiyo kina yi kullum kwanan duniya kuka haɗu da ke da Zuhura Aku. Shine yake baki sha'awar ke zatanni irin sokon mijinta ne bawan mata. Ki sani sam ni ba haka nake ba. Ba zan zauna zaman wani wai damuwa da wata aba mace ba. Ga ki juya ma. Yau watannin mu nawa da aure amma ko batun wata baki taɓa yi ba. Sannan saboda zaman ki na ta ce zaki wani ce baki gamsuwa. Dalla malama ni kauce min anan. Kuka sosai fi ta sanya masa. Wato ma ita ce yake cewa dan uwarta. Murgayya uwarta yake zagi akan banza akan wofi. Lalle ma za ta shayar da shi mamaki a rayuwa. Bata ce masa da ya ci kanka ba, ta kama hanyar waje tana share kwalla da bayan hannunta. Ta yi kuka sosai na rashin sa'an miji a rayuwa. Bata san amfanin rayuwa da mutumin da bai san haƙƙinka ba sam. Ta yi da na sanin abubuwa da yawa, ciki kuwa har da gaggawa auren Muktar ba tare da dogon bincike akan halayyarsa ba. Duk wanda ya rasa iyaye ya rasa wani babban jigo a rayuwar shi, kana bai da wani tudun dafawa na tsira har abada. Yau dai kam duk da Muktar ya so daurewa kanshi game da sha'awar Zuhura Kwasai, abin ya ci tara. Duk yayin da ya tunano da ita, sai ya dinga hangota tana masa kwatankwacin abin da take wa Hisham, kamar yadda take baiwa Fi labari. Wai Fi ya dauka ya zara nan baɗinta a asirce, ya je ya kira ta da wani boyayyen layi. Tana zaune tana fere dankali sai ga kiran shi ya shigo wayan. Ajiyewa ta wanke hannunta da sauri a hand base, sannan ta daga kiran. Assalamu alaikum, shine abin da ta faɗa. Yana daga kwance amma sai da ya kawo abin shi tafka, jin muryar ta kurum. Gyara kwanciyar sai ya ce, Suna na Muktar aminin mijinki. Fara'ar da ta faɗa da sannan ta ce, A'a, lalle manya kenan. Ya gida ya wurin Sufi, ko da yake ɗazu da safe mun yi waya da ita ma. Murmushi ya ce, wata muhimmiyar magana nake so mu yi da ke Zuhura, kuma na san ki da shegen surutu, ki sani wannan maganar sirri ce. Ba zan lamunci ki gaya wa kowa ita ba. Idan kuma kika yi kuskuren aikata hakan, ni nan da kike gani wani irin mugun mutum ne. Tsaf zan iya laulaya miki sharrin da zai raba ki da har iyayenki ba mijinki ba. Kasa gane inda dosa ta ce, Muktar, me kuma ya kawo wannan maganar? Ina dalilin ka na cewa zaka min shari? Menene na maka a rayuwa mara kyau? Ko rashin jituwa ta shiga tsakanin na da kai? Wata dariya ya ce, mijinki na fara kira ya sanar da ni baya gida yana gun aiki, balantana in ce ko ke kadai ce. Abu ɗaya nake so na sanar da ke shine, dukkanin hirarrakin da yake da fi a kunne na suke. Ina kuma jin irin daɗin da yake baiwa Hisham. Wannan ruwan da yake cewa yana iyo a cikinsa, shine ni ma nake so na ji kaina a ciki. Da wannan blowjob ɗin da yake bashi, duk su nake so ki mun. A takaice dai ina so ki sani, ina tsananin sha'awar ki ba ta wasa ba. Kuma ni Muktar bana wasa da abin da nake so. Ko ta halin kaka idan na so abu sai na nemo wa kaina na kuma samu. Dafi kirjinta ta yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muktar, ka san ko wace ce ka kira kana da hankali kuwa? Dariya ya ƙara kwashewa da shi. Ba za ki taɓa tsallake siraɗin da na ɗora ki akai ba. Ki ba a hankali, idan ba haka ba zamewa za ki afka a cikin tsundum. Ni dai na gaya miki, ki shirya mana lokacin haɗuwa mai tsafta. In Allah yadda sai na kusance ki Zuhura. Sai na muri ruwan alfarmar da yake kirarin kina fesawa ba ji ba gani. Kun haɗa da busasshen mace sannan ku kuna cin duniyar ku da tsinki. Kuka ne ya saba cewa Zuhura ba tare ta shirya wa zuwan shi ba. Ta kashe wayar da sauri ta ma dakile ta gaba ɗaya. Ta dafi bango tana mayar da numfashi. Tana mai roƙon Allah ya sanya a rayuwarta mafarki take yi ba gaske bane. In gaske ne ta shiga uku. Kadda magana anti Angel da take cewa da ita in dai bata dina wannan mugun surutun ba ta shiga uku har abada. Kuma ko ba yanzu ba sai ta yi da na sani. Ta tana mijinta ma ya sha gargaɗar ta akan haka, amma sai take ganin kamar ba ta da aboki hira sama da Fi. Ba za ta iya ɓoye mata komai ba a rayuwa. Ashe wannan la'anannen laɓa yake mata? Shi yasa mana kullum idan ta je gidan baya fita. Da kyar ta iya fere dankalin ta soya ta koma ɗaki.
A wannan yanayin, Zuhra ita ce magana ta farko da ta ji ba za ta iya gaya wa kowa ita ba. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku yi haƙuri da yanayin kalaman da ake amfani da su a cikin labarin. Sun yi tsauri matuƙa, ni kaina ina karanta su ina jin kunya. Duk da dai cewa wasu abubuwan ina sakewa wasu kuma ina tsallakewa. Amma dole in yi taka tsantsan domin kan in canja ma'anar labarin. Da yadda Allah kashin da za mu shiga har ƙarshe irin maganganun za su taƙaita domin labarin ya kankama. Ga waɗanda ba su ji sanarwa ba na sa su jin kunya ina mai ba su haƙuri. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 4. Ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewarku a tashar tsakar gida.